bisa shi na rayuwa ne zama da shi kun ga wajibi ne alzanda da bada ma mutane so sanadin faruwar halitta mai kushe soyayya mantuwa ne saboda soyayya ne dauki tabi ne aniyar zana mu da baki zan yi bayani kan so da kalbi da harbi wanda za a gane da so da rai yan uwan junani dubi farkon rayuwa hakika da kai so a yi maka barka ina nufin ranar haihuwarka ita ta zan farko a gare ka da zaka gane su wajibi ne da yan uwa har da ma iyaye suke kula bunka ba alaye ba su bi dar kai zubar hawaye da lafiya sutura da tisha kan su wannan ai duk haƙi ne suke kulawa da tarbiyyarka ba su bari kai gaman gabanka kai mallakin hankali na kanka gare su tila su gare su nawa wannan alaƙar silar ta so ne a zahiri so ya zama buri ga duka mai rai kira shi jari ciki da riba haɗi da ƙari da faduwa wacce ba misali ga wanda ya tausura aini suna da sinna da mafarilla da mustahabi ciki aƙalla ga makaruhi ƙilan wakala shi ilimin so yana da jumla da ta wuce hankali ya gane na shirin suna harin sukuni ga zuciya wacce ke da rauni ya saka mai yawan tunani ya sa ciki ne ya dinga rama gare shi so kun ga hadari wasu ko so ne ya ba su yanci ruwan zama kun ga babu dace to idan ka sha ne na nuku furci dauki ka ba wanda ke kaunar ka gare shi wannan ai taimako ne da so da rai sun zamo makwabta gare shi sannan akwai abota juran su kowa ya kan hidimta koyaushe su ba su gajiyawa marar juna sun yi riko ne da za a ce in bayar makami a kan bajinta ko ko ilimi da so da rai zama ba zulumi domin ku su ne suke bajinta gare mu ba sa bi dare yabo ne da zuciya zane yi wa misali gare ta so na sako su ali har ma ta fada a wannan hali daga hakan gun sa ta yi biyayya haka ya nuna su wajibi ne ni ban yi wa su roƙon sa kaina gare shi zan ba da lokaci na na mallaka mai farin ciki na tun da shi ne na samu kaina na zo cikin yan adam da ke yin abin fada har arin gano ne dan Allah so kar kai min ne zamba gun ka biyayya na daura damba zabin ka ne ban ruwan ido ba har abada gun ka san kasance da ni da kan sauran mutane